Waɗannan su ne irin bidiyoyin da 'yan bindiga ke saki lokaci zuwa lokaci domin nuna irin kuɗaɗen da suke karɓa a matsayin kuɗin fansa daga 'yan uwa, iyalai ko al'ummar gari kafin su sako wanda suka yi garkuwa da shi. Yawaitar ire-iren waɗannan bidiyoyi a social media ya jawo cece-kuce, musamman yanda ake iya ganowa tare da kama duk wanda ya soki gwamnati ko wani ɗan siyasa cikin ƙanƙanin lokaci, amma aka kasa kama waɗannan 'yan bindiga da ke sakin bidiyoyi a shafukan TikTok da Facebook. Labarin da ya bayyana a inda hukumar DSS ta tsare wasu matasa guda uku bisa nuna goyon bayansu ga ƙasar Iran da sukan Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila, a yaƙin da ke ci gaba da faruwa a Gabas ta Tsakiya, ya jawo cece-kuce tare da suka ga hukumar farin kaya wato DSS. Matashi mai karatun PhD a ƙasar China, KY Tebu, ya caccaki hukumar farin kaya wato DSS bisa gazawarta wajen ganowa tare da kame 'yan bindiga masu sakin bidiyo a TikTok, Facebook da sauransu, inda matashin ya dage sosai wajen posting ba ƙaƙƙautawa a shafinsa na Facebook. Matashi KY Tebu ya yi kira da a rushe hukumar DSS bisa gazawarsu wajen kare rayukan 'yan Najeriya, kasa bibiya tare da kamo 'yan bindiga masu sakin bidiyoyinsu a shafukan TikTok da Facebook, amma kuma hukumar ta DSS ana amfani da ita wajen kame 'yan Najeriya da suka bayyana ra'ayoyinsu da tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Wasu 'yan Najeriya na yaba ƙoƙarin wannan matashi KY Tebu, yayin da wasu ke kushe wannan ƙoƙari nasa, sai dai kuma bincike ya nuna matashi KY Tebu ba shi ne ya fara suka hukumar DSS ba. Berry Darkman da Sohore, wanda duk 'yan kudu ne, sun rigaye shi a wannan fanni, sai dai ba a ji 'yan arewa na kushe su ba. KY Tebu ya yi kira ga 'yan majalisu da su gayyaci shugaban DSS domin ya yi musu bayanin cewa me yasa ba a iya kama waɗannan 'yan ta'adda masu sakin bidiyoyinsu a shafukan sada zumunta akai-akai, amma kuma ake amfani da su wajen kame 'yan Najeriya. Dole ne fa 'yan Najeriya su isar a 'yan majalisunsu da sanatocinsu su kira shugaban DSS ya yi bayanin me yasa ba sa iya tracing waɗannan 'yan ta'addan, sai dai idan 'yan Najeriya suka yi magana akan matsalar tsaro za a yi tracing ɗinsu a kama su. Su waɗannan suna da 'yanci su rayu, ba 'yan ta'adda ba ne, amma su waɗancan suna jeji kuma an san me suke yi. Kuna so ku ce mana kenan waɗanda suke da hakki kan matsalar tsaro ba za su iya samar da tsaron ba, ba za su iya kuma yaƙi da waɗanda suke ƙoƙarin su kashe al'umma dare da rana ba? 'Yan ta'addan nan suna hawa TikTok, suna hawa Facebook, suna hawa Twitter, babu inda ba sa yawo, suna zuwa garuruwa su kama garin, su kashe mutane, su yi abin da za su yi su tafi. Amma 'yan majalisunmu suna can suna zaune, me suke yi? Sun tashi sun ce a tsararan ɗan adam, ko sun tashi sun ce a tsararan waɗanda aka zaɓa, waɗanda suka zaɓe su? Ba su yi wannan ba, duka sun tare sun koma APC. Duk dokoki da aka kawo da za su raunana wannan ƙasar su kuma dallazawa talaka, ba sa iya tashi su ce komai akai. Wannan zalunci ne, ba haka aka tura su yi ba. Saboda haka hakkin 'yan Najeriya ne su faɗa musu gaskiya kuma su yi magana, suna da 'yanci a ƙasarsu. Sannan idan ba a ɗauki matakin doka ba, wajibi ne gabaki ɗaya su fito su yi zanga-zanga a demokradiyya. Ita wannan harkar da wannan tsarin babu abin da yake so sai ta da zaune tsaye, a haka ake yi wa talaka adalci. Amma a zauna a yi shiru, wannan ba zai kai mu ba. A isar wa 'yan majalisu su tashi su faɗa wa DSS, shugaban DSS ya zo ya bayani me ke faruwa a ƙasar nan.